To mai sauraro kalli yadda tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood Fati Fararoji ta rame. Wannan shine abubuwan da yake ta yawo yanzu a shafin yaɗa zumunta. Amma kafin mu kai ga wannan maudu'i da muka kawo ma mai sauraro, muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin ta yadda za ka dinga samun bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗaura. To mai sauraro muna godiya da jimirin kallonmu da muke yi. Idan muka dawo kacokan kan wannan maudu'i namu mai sauraro shine wannan hotuna da aka fara yadawa na Fati Fararoji tsohuwar jami'ar masana'antar Kano ya fara ne ya samo asali daga ranar Asabar, wanda hoton ya fara ne daga shafin na yada zumunta mai suna TikTok, wanda daga shi ne aka fara samun hotunan har aka dawo su Facebook su da dai sauransu ana yada wa'annan hotuna. Ana ta cewa kalli yadda ta dawo ta rame ta canza kamanni gaba daya. To kamar yadda ka sani mai sauraro, ta fito ta yi martani kan wannan abubuwa da ake ta faɗa mai sauraro, domin kuwa ta ce ita ta yi tafiya ne ba ramewa ta yi ba, domin kuwa ta je Abuja, daga Abuja kuma ba ta samu wani hutu ba ta wuce Sokoto ɗaurin aure. Bayan ta dawo daga biki ne can ɗin ma ba hutawa ta yi ba, kasan kujiba ta yin ɗaurin aure da shagalin biki irin na mata, ta kuma taho Kano ba tare da ta huta ba. To wannan dalili ne ya sa Fati ta rame ta faɗa wannan ramewar da ta yi, kuma a cikin wannan ramewa ce ba ta samu hutu ba, ta zo ta ɗauki waɗansu sababbin hotuna a cikin hotunan da take yi. To wannan dalilin ne ya sa fa aka gadi idanunta sun faɗa ta rame a cewar ta kenan. Wannan shine martanin da Fati Fararoji ta mayar tsohuwar jami'ar ta masana'antar Kannywood. Amma su kuma tana ta cewa waɗansu daga cikin mutane sun ɗauki hotunan suna ta tsegumi a kai akan cewar wai kalli yadda wannan jaruma ta rame. Sai kuma aka samu hoton da ta yi ƙiba a 'yan kwanakin baya, aka haɗa su guda biyun ake haɗawa ake ta cece-kuce a kai. Shi ne ta ce ba su nemo wani hoton ba sai lokacin da ta yi ƙiba ta samu hutu, sai kuma yanzu don ta rame shi ne za a ɗauko hotunanta ana ta cece-kuce. Hakan tana ganin wai bai dace ba, in ji faɗarta. To wannan shine dai abubuwan da suka faru da wannan jaruma, kamar yadda ta yi bayani a zancen da aka yi da ita mai sauraro. To mu ma mun gode da jimirin kallonmu da kuke yi mai sauraro. Kada ka manta da sunan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV.